ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. To sanni da aiki tsayayyen gwamna tanko, almakura tanko mai san al'umma. Shi kan ɗana tarko idan ya kama sauran shi nawa abincin shi ba al'umma. Shi shege shi kubar shi da shege idan sun shirya muku sai a bar mana tanko waliyin gwamna sabo. Na mara kuwa shege a bari da shege ko a shege a bashi da shege su zai su karata to sanni da aiki tsayayyen gwamna tanko, almakura tanko mai san al'umma. Shi kan ɗana tarko idan ya kama sauran shi nawa abincin shi ba al'umma. Shi shege shi kubar shi da shege idan sun shirya muku sai a bar mana tanko waliyin gwamna sabo. na mara kuwa shege a bari da shege ko a shege a bashi da shege su zai su karata